Wata karamar yarinya ce kullum take zuwa kabarin maman ta ke tona akan babar ta fito daga wannan kabarin ta zo ta dauke ta. Karshe dai yarinya ta ce wa anta wanda zo mata filasta a nan take mata zanen wannan shine motan mahaifiyar ki a nan gure yake mata wasa domin ta kwantar da hankalinta kan ganin mahaifiyar ta da bata yi ba. Babanta kullum yana ga cewa baba ki wata riga ta mutu ba ta dawo ki ya hakuri ki kwantar da hankalinki. Amma yarinya kullum ko take akan sai ta ga mahaifiyar ta hankalinta kullum ta shige ta ga mahaifiyar ta ko shine burin ta a rayuwarta. Sai wannan yarinya har da mata yadda baba ta mutu ba. Wannan karamar yarinya ta zo cikin daji ta zo tana so ta ga mahaifiyar ta kullum ka take wace gari ko ta tafi wajen tudun dutse domin ta je ta hawo ta gano mahaifiyar ta wannan tudun dutse. Ta hawo ta dinga kwallawa mahaifiyar ta kira amma ta ga kowa a gurin ba. Bayan ta gama kiran kawai ta kama kuka a nan tana ta kukanta a wannan wajen. Nan dai yarinyar bata kare ba ta dauko kayan wasa tana ta wasanta a nan ta dauko ɗana tana wasanta a nan wajen. Kan nan kace me sai ga ban ta zo wannan wajen iya cewa ke me yake a nan gurin. Bayan ya riko ta kwaye ta tafi da gudu nan ko ya kamo ta ce to mata bata kama kuka ita ba ta gida ba ita wai mun tafi gida da shi. Bayan ya kawo ta gida wa shigari ko ta ƙara bude kofar wannan ta leko ta zo ta je tana gaya Allah tana ta addu'a Allah ubangiji ya kasa ta ga mahaifiyarta. Babanta iya kai ta maganta domin ta manta da kuma amma ita wannan yarinyar ba ta zuwa cikin mutane ta zo a gefe ta kai tana wasanta. Wata rana kuwa sai dan karamin wani abokin ta sai mata ki zo ki shiga cikin wani guri ki buya za ki ga iyayenki a wurin insha Allah. Nan fa yaron ya ribe ta a cikin wani botiki bayan ya ribe ta a nan gudun bayan ta rufe ta cikin wannan wajen na dan mintuna kadan can fata tana kwata sai kai wata gida ba wannan gurin matsaro take ne da kuruciyya take bayan ta wani ringa kuka yaron yana cewa ki shi ta yin shiru nan fa ta ringa kwa da wannan yaron sai abin ya koma masa fada. Abun fa sai da masa fada ta kai ta tana jan riga tana jin sa iyayen ta yana matsa mata kuma to kace me koyi hankali ta bayan fa daga nan fa yaron ya kawai zuciya ta mace ta fara yin kuka ta kukan kiran tana kiran mamanta. Nan fa ta ringa kuka tana kwalla kira tana kwalla sunan mahaifiyarta umma ina ne mama ina ta ringa addu'a kuma Allah ubangiji ya bayyana mata ita da kuka idan ta hawaye fala cikin gidan ta washe gari ko ta zo makaranta take cewa malamin ta ba ta lafiya yake to tafi gida bayan yarinya ta tafi gida ta to kan hanyar tafiya gida ta tafi cikin makabarta inda aka binne babar ta je zauna kan kabarin babar ta nan ba ta daga hannu ta ce Allah ya sa ta ga mamanta ko zan so ɗaya ne a rayuwarta. Ta ga sai bace dauke ta ka wannan kabarin can fa ita an tayi ta daga ashe mahaifiyarta ce ta zo ta dauke ta. Nan fa ne ta dinga taba mahaifiyarta tana jin daɗi tana murna ta mamanta rungume ta dinga jin daɗi ta yau ta ga burin ta ya cika uwarta ta zo gare ta. Ta ƙara tabbatarwa cewa addu'a take yi addu'a ta karɓa kuma Allah ya karɓa addu'ar ta. Nan uwarta ta hakkyautar riga ta bata ja ta ce saka wannan riga a jikin ta ta ce mama zo ba ta ce a'a ba zan je gida ba ko ina zan je in dawo. Daga nan fa ta dinga kuka ta juya ta fi hankalinta a tashi nan bawa ta zo ta riko ta ce zo nan ta rungume wannan ƴar ta rungume ta ce to ta ji daɗi a ranta. Kun san da yanda yara suke nan mama ta bata kyauta ta ce ga Aliyu ne ki tafi gida nan yana ta juya ta tafi gida da gudu tana juya bata ga mahaifiyarta ta baccan sai ta tsaya tana tabbata tunanin me take tunani ta fi gaban ta zo gurin. Bayan ta ga mahaifiyarta ba hankalin ta da jikin ta yarinya ta dinga dariya take jin daɗi a rayuwarta. Wannan labarin ya tabbatar da cewa addu'ar yara a kowace shekara biya ce domin suna roƙon Allah tun daga cikin zuciyarsu. 'Yan wasan ƙwallon ƙafa wanda suka kowa tsaye a tarihin ƙwallon ƙafa amma na ƙarshe shine dan wasa Haaland. Dan wasa na biyar shine Cole Palmer, tsayinsa ya kai 1.89 meter. Cole Palmer dogon dan wasa ne wanda tsayinsa na gaya muku ya kai 1.89 meter. Wannan dan wasa falawa ba sai an gaya maka ba. A duk inda ganshi a tsaye ko ka ganshi iya tafiya za ka ga cewa wannan dan wasan fa dogo ne. Bayan shi kuma dan wasa na hudu wanda muke ce masa Pogba. Tsayin wannan dan wasa mai suna Pogba ya kai 1.93 meter. Wannan dan wasa a kowace da ya kalli kafarsa kana dan wasa nan dogo ne kuma dan wasa ga dogon dan wasa ne giant. Ko tsayawa ka san dogo ne. Dan wasa na kuma shine dan wasa Erling Haaland wanda a tsaye yake da tsayin 1.94 meter. Kaga kenan da digo daya yafi dan wasa Pogba. Kuma wannan dan wasa mai suna Haaland idan ya kalle shi a tsaye ko iya tafiya ka san cewa wannan dan wasan babban gaggen kato kuma iya da tsayi ba na wasa ba. Bayan shi kuma akwai dan wasa na biyu wanda muke da Peter Crouch Sharp Dijon tsayin sa kai 2.1 meter. Wannan dan wasa tsayin sa kwata ba za ka ce mai wannan yana alama da kalar dan bal ba amma kuma abun mamaki ataka ne. Na ɗaya kuma shine wanda yafi kowa tsayi a tarihin kwallon kafa. Wannan tambayar mun bawa masu kallo waya mana amsa dan wasa ne yafi kowa tsayi a tarihin kwallon kafa ga ma akwai